Tambayoyi da aka rubuto kamar haka. Malam assalamu alaikum. Mahaifiyata yau a sani na ta kai shekara 7 ba ta azumi. Wai a cewarta wai tana da ulcer. To malam dan Allah, idan Allah ya ɗauki ranta a haka, wai yaya za a yi? To ita dai wannan tsohuwa taki ya kamata a kai ta a bincike ta gaskiya. Ulcer shekara 7 bata warke ba. Idan likita ne ya tabbatar tana da ulcer, kuma ulcer ba za ta bari ta yi azumi ba, to tana da hujja, tana da dalili na rashin yin azumi, sai ta rinka ciyarwa. Ina fatan ita tsohuwar taki shekara 7 din kullum tana ciyarwa. Idan ba ta ciyarwa to akwai haɗari mutuwanta akan haka. Idan mutum larura ta sa bai iya yin azumi ba, kuma azumin bai zai iya yiwa a rayuwarsa ba saboda ciwo da yake da shi, to akwai nauyi a kansa na ya ciyar. Don haka ki gaya wa mahaifiyarki ta rinka ciyarwa, ko 'ya'yanta su rinka auna mata mudu-mudu tana ciyarwa, kuma a tabbatar likita ya ba da shaida cewa ba ta da lafiya, ba za ta iya yin azumi ba. Allah ya yi mata wannan ciwon ulcer, mu ma Allah ka yaye mana. Ai duk ciwon da zai hana ka kai azumi, yadda azumi yake da daɗi da ibadar azumin nan, a ce ka shekara 7 baka azumi, kai Allah da ya rufa asiri. Allah ya yi mana wannan larura. Mai tambaya ta biyu ta ce, da fatan an tashi lafiya, bayan gaisuwa da fatan alkhairi, Allah ya ji kan iyaye, ga tambaya ta kamar haka. Malam, me hukuncin iyaye mata da suke rike gadon 'ya'yansu su hana su, alhali yaran sun girma sun kai a ba su gadon su amfana da shi na kudin da iyayen suka mutu suka bar musu ko kaya, kuma gashi magadan suna rayuwa mai ban tausayi, sun rasa yadda za su yi, kuma kudin yana hannun uwarsu. don Allah malam a yi musu nasiha akan irin wannan ɗabi'a. Iyaye na mata, ku sani cewa da uwa da wacce ba uwa ba, bai halatta mutum ya ci dukiyar maraya ba. Haramun ne cin dukiyar maraya, kuma ba kowa ake ɗaukan dukiyar maraya a bashi ba sai an tabbatar yana da amana, yana da gaskiya. Alƙur'ani ya yi magana cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu da zalunci, mutum ya handame dukiyar maraya da cuta, ya rike ya ƙi ya bashi, ya sani cewa wuta yake ci. Namijin da ya rike dukiyar maraya, ko macen da ta rike dukiyar maraya, wallahi tun kafin ta mutu tana cin wuta ne, ko tun kafin ya mutu yana cin wuta. Kuma ba yanda za ka yi ka tsallaka matukar ka ci dukiyar maraya, sai Allah ya ƙona ka akan dukiyar maraya. Allah ka raba mu da cin dukiyar maraya. Don haka ana iya riƙe wa yaro dukiyarsa ko yarinya dukiyarta. Fa in anastum minhum rushdan, Qur'ani yace, in kun ga girma ya zo musu sun yi hankali, fadfa'u ilayhim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Man kana ghaniyan faman kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf wa idza dafa'tum ilayhim amwalahum fa'ashhidu alayhim. Kamar Allah ya sani tabaraka wa ta'ala, daman yana cikin iliminsa ya sani din,
wasu za su zo su ci dukiyar maraya. Ayoyi da yawa Allah ya ta bayani akan rike dukiyar maraya da mayar masa da kuɗinsa. In suna ƙanana a rike musu, da sun girma a ba su kuɗinsu, suna da hankali. Kuma Allah ya ce in an zo za a ba su kuɗinsu da dukiyarsu a kafa shaida, fa ashidu alaihim. Kuma Allah sai ya yi lissafi, wa kafa billahi hasiba. Da haka don Allah iyayena mata, uwaye waɗanda kuke riƙe kuɗin 'ya'yanku, ko da ke uwa ce, ki sani bai halatta ki cinye dukiyar 'yarki da ubanta ya mutu ba. Ki je ki ta gyaran ɗaki kina gyara wa mijinki, ki je ki ta siyan atamfo kina yi wa mijinki kwalliya, kin bar baiwar Allah tana cikin wahala, ubanta ya mutu ya bar mata, kin riƙe ko ka riƙe. Ki bata kuɗinta, ki bata shawara, ki taimaka mata, ki agaza mata. In ba haka ba, ko ke kika haife ta, wannan ayoyin da suke magana akan cin dukiyar marayar ke ma ta shafe ki. Da haka ana muku nasiha, masu wannan ɗabi'a da kuke rike dukiyar marayu kuna hana su, ku ba su kayansu. Sai dai in an fanci mutum wawa ne, baya iya riƙewa, to wannan sai a riƙe masa. Amma in ya buƙaci wani abu a bashi, a bata kuɗi ta sai a tamfata, a bata kuɗi ta biya kuɗin makaranta, a bata kuɗi ta sai abin da take sha'awa. Kuɗin ubanta ne ya mutu ya bar mata, gadanta ne. To ke kuma ina miki nasiha, kake yadda ke faɗa da uwarki don ta riƙe miki kuɗi. Abin duniya ne, uban ma mai kuɗin ma ba ya mutu ba, to wataƙila uwar ma za ta mutu ta bar miki nata kuɗin da nakin gaba ɗaya. Da haka karki faɗa da uwarki don ta riƙe miki kuɗin gado. A ci gaba da lallaɓawa, a ta yi musu addu'a Allah ya ganar da su. Kuma wadda take da wannan ɗabi'ar, kar in ji kin koma gida kin fara faɗa wa yarki cewa ta rubuto tambaya, wataƙila ba ita ta rubuto ba, wataƙila ma bata zo ba, wataƙila ma bata sani ba. A kiyaye dan Allah, a maida musu hakkinsu. Malam Allah ya maka albarka. Wallahi mijina yana wulakanta ni akan abokiyar zamana, ya sake ta. Wallahi tunda ta dawo alakar aure bata taba haɗa da shi ba, kawai ya tare ɗakinta. Malam ka taya ni addu'a, kuma dan Allah ka taimaka mun. To Allah ya yi miki wannan masifa. Kin ji, ya saki kishiyarta, ya dawo da ita, kuma ya tare a ɗakin kishiyar. Allah ya sa kishiyar ba sammu ta miki ba, dan akwai 'yan sammu, ana iya mutum sammu a hana miji zuwa ɗakin kishiya kwata-kwata. Suna iya yi, bokayen ƙasar nan ba tsayar da ba sa yi. Idan ku mijinki addu'a ki ta bibiyarsa, in laifinki ne ki gyara, idan abin bai gyaru ba a yi wa iyaye magana, a yi wa malamansa magana in yana sauraron malamai, a yi wa abokanansa magana. Karki kuma baya zuwa mata kwana. Akwai mai gidan da ma aka gaya mun, shi idan ya zo zai ce kowa ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta yi ado, matansa 3-4. Da ya dawo za su zo su tare shi gaba ɗaya, kowa za ta zo tana kwalisa, sai ya duba wacce ce, ke shiga ɗaki, ke ne mai kwana yau. Wacce tafi kwalliya, wacce tafi kwalisa, wacce tafi burge shi a ranar, ita zai je kwana da ita a ɗakinta. Wannan zalunci ne wallahi. Haka ta ce, haka yake. Ta ce, ni kam iri na tsohuwa da na tara 'ya'ya, ai in an zubar da ni sai na kwashi kusan shekara ma ba a dawo kaina ba. Ta ce, to zan zo ne kwalliyar ma 'yan zamani ne sun fi ni iya kwalliyar, su yake zaɓa. Idan zai yi tafiya sai ya zaɓi amarya mai ɗan gwarma mai ɗan dama sai ya tafi da ita. Ni ko ina nan ina ta fama da yara. Daga cikin larurorin da mata suke gamuwa da shi kenan, in kin tara 'ya'ya a gida, shi kenan kin zama wulakantacciya a wajen mijinki, saboda ba shi da addini. Da haka wannan mata mu mata addu'a Allah ya kubutar da ita, Allah ya dawo mata da mijinta hannunta. Kuma dai ina daɗa kira, iyaye ku rinka jin wannan wa'azi da wannan karatu, ku rinka bincike kafin ku aurar da 'ya'yanku ga wasu maza. Wasu wallahi ba su da kirki, halinsu bai da kirki. Yanzu wannan matar da wannan azumi ta rubuta wannan takardar, ita ba ta da miji,
ba wai ba ta da miji ba, tana da miji ya zo ya kwana a gidan, amma wallahi ba ta isa ya je ɗakin ta ya kwana ba. Kuma ita ɗaya matar saboda munafurci irin naku na mata, kin san ba girkinki ba ne ki rinka karɓar miji a ranar da ba girkinki ba. Yanzu dan Allah ba akwai ɗaurin gindin matar ba, ki gaya masa ya koma ɗakin kishiyarki, shine a hakkinta. Amma kin tare kina firirita, kina nuna ke wata ce, ke ma a zo a yi miki wata rana. In ba a yi miki ba sai an yi wa yarki. Ba kin haɗa kai da miji kuna cinye girkin abokiyar zama ba. Allah ganar da ke. Wannan ta ce malam da fatan kana lafiya, ya azumi, Allah karbi ibadunmu gaba ɗaya, amin. Malam don Allah ina so a taya ni da addu'a, ɗana ne da mahaifinsa ba sa shiri. To ga wani matsala kuma, wannan matar ɗanta suna rashin zaman lafiya da ubansa, koyaushe faɗa suke yi. Yanzu ke kika haifi ɗan da zai zo yana faɗa da ubansa? Faɗa fa na mutum biyu ne fa. Ke ya aka kika bar ɗan naki yana faɗa da uban shi? Idan uban ya zo yana faɗa, ba zai yi haƙuri ya ce ya ba shi haƙuri ba? Yanzu ɗa ya yi faɗa da ubansa? Wai a yi mata addu'a, wai ɗanta wai kullum faɗa suke da ubansa. Ina jin faɗa na mutum biyu ne ko? Kenan dole ɗan yana biye uban, in ma uban mafaɗaci ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ɗan idan ya kawo abinci aka dafa, wai sai ɗan ya ce kar a yadda a ba wa babana abincin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha, wani abu sai garin nan, wato ba abin da babu a garin nan. Fule debbo en on ɗon anda bo, on ɗon nana bo, on ɗon famani. Subhanallah. Mutum yanzu ya kawo abinci uwarsa ta dafa, ya ce kar a ba ubansa, wannan ɗa ba ɗan arziki ba ne. Uban nan naka ba shine sababin zuwanka duniya. Ke kuma da kike rubuto min tambaya, wato sai ki dafa sai ki hana uban kenan. Hai! Wai idan na bawa uban nasa sai yaron ya zo ya taimin faɗa. Lallai wannan yaron ɗan renin hankali ne. A turo min shi don Allah a garin nan. Don Allah a taimaka min a kawo yaron nan, a ce malam yana neman shi. An ji ai. A nemo min shi, a kawo min shi don Allah. Wai sai ya ce uban da bai nema mana ba, sai dai mun nema, sai ya zo ya ce zai ci. Ya ce zai zo ya ci. Don Allah malam a taya ni da addu'a, Allah ya shirya min da yaro na, ya ganar da shi, kuma ya daidaita su da mahaifinsa. Na gode, a sha ruwa lafiya. Kuma malam dan Allah a taimaka min da sadakar Qur'ani. A'a, ba dai a wannan gidan ba. Sai kin je kin sulhunta ɗanki da baban shi. Wannan ya nuna tarbiyyar ki ma akwai gyara. Ki haifi ɗa ya zo yana wulaƙanta uban shi a gabanki? Wannan ɗa bai kyauta ba, ko da babansa bai kyauta ba, baya kawo musu abinci. Na yadda akwai matsalar cewa uban baya nemowa. To tunda uba bai nemo ba, Allah ya bashi ɗan da zai nemo, ba ya ɗauke mai nauyi ba? Ha'a, idan uba bai je ya nemo ba ana jin haushinsa, to ɗan da ya nemo ba nasa ba ne? Ba annabi ya faɗa an tawa maluka li abika ba? Annabi ya gaya wani yaro ya ce da kai ɗin da dukiyarka duk na babanka ne. Wani wace irin rayuwa ne ɗaya yana yi wa ubansa baƙin ciki ya ci abinci? Yanzu wannan ɗan in ubansa yana kwance yunwa za ta kashe shi, zai ciyar da shi? Ba zai ciyar da shi ba. Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi. Ke ma tsohuwar da ka rubuta wannan takarda, Allah ya shirye ki, Allah ya sa ki tsaya ki yaƙi. Matukar yana son ki, ya yadda ke uwarsa ne, ba sai kin nemi shawararsa ba. Wallahi dole abincin nan sai an ba uban, ko da ku kwanciya yake baya aikin komai. Ai alhamdulillahi Allah ya bashi ɗan da zai je nemo. Zaman jahilci bai da daɗi, rashin ilimi bai da daɗi, rashin zuwa makaranta bai da daɗi.
wannan ɗa ya kamata a tura shi makaranta. Allah ganar da shi. Wannan tambayar wallahi ta kashe min jiki gaba ɗaya, sai na ji ba daɗi wallahi. Tab! Allah sawaye. Malam da fatan ka sha ruwa lafiya. A'a ban sha ruwa ba yanzu kam, da saura dai. Jiya dai na sha lafiya. Sai dai ki ce da fatan Allah sa ka sha ruwa lafiya. Ta ce malam Allah ƙara maka lafiya. Amin, na gode. Malam a gaskiya ina da mara lafiya wanda ya kai shekara 10 yana kwance tab ba shi da lafiya, shekara 10. To ni kuma gaskiya babana ne mutumin nan, ni yarsa ce, ba ni da ƙarfi, ba ni da ƙarfin nema masa ma taimako a wurin 'yan uwa musulmai. Da Allah malam ina so a taimaka min da kuɗin magani domin shekara 10 baya iya tafiya. To Allah ya yi miki, Allah ya warkar da shi, Allah Ubangiji ya ƙara miki imanin da kika damu da mahaifinki za ki taimake shi. Mutumin da ya kwanta shekara 10 ba magani, kamar ba a garin musulmi yake ba. Shi ko wannan dattijo ba a garin musulmi yake ba, ba a garin masu tausayi yake ba. To yanzu ko da an taimaka miki da kuɗin maganin a wannan watan Ramadan ɗin, kawai in aka bashi maganin shikenan an gama. Wannan akwai gyara a cikin lamarin. Na farko ina miki addu'a Allah miki albarka, ya sa ki ci gaba da kula da ubanki. Amma gaskiya in kuna da dangi, kuna da 'yan uwa, in dai suna da hali da iko, mutum ya shekara 10 yana kwance a gado bayi da maganin da zai sha, wato nisan kwanansa ya zauna da shi da tuntuni ya mutu. Ina jin wannan jira ake ma ya mutu kawai. Allah ya baki yadda zaki. Muna da matsaloli da yawa a wannan majalisi na marasa lafiya a wannan gurin. Wato ba na so na buɗe ƙofar karɓan taimako da wani ba lafiya. Yanzu muna tara taimakon nan, gobe sai na ga takarda 20. Malam ina da ɗana a kwance, malam ina da kakata ba lafiya, malam mai gidana ciwon kafa yake, yau shekararsa 23 baya takawa, malam kaza malam kaza. To amma dai ina ba da shawara a samu wani namiji ya zo ya same ni, ya zo ya mun bayani yaya abin yake, waye mutumin, me ciwon nasa, na ya sha magani ne ya warke, ko aiki za a yi masa, ko kaza. Dole sai an gane wani ciwo ne, kuma an gane maganin ma na nawa yake so, sannan shin magani ne ko aiki za a yi masa. Dole sai an gane wannan. Da haka za mu taimaka miki da addu'a, Allah ya baki yadda zaki, kuma ki ci gaba da fantsama wajen neman taimako da zaki taimaki babanki, dan ke ma idan larura ta kwantar da ke, 'ya'yanki su taimake ki. Iyaye na mata, ina muku addu'a, Allah ya muku albarka, Allah ya sa muku alheri. Duk wacce ta zo nan ba ta da lafiya, Allah shi ba ta lafiya. Yan uwanmu ɗalibai mata masu zuwa karatu wanda suke kwance yanzu a gidajensu ba su samu zuwa ba, Allah ya ba su lafiya. Iyayenmu da suka rasu a wannan gari ko wani gari, Allah ya ji kansu da rahama. Yan uwanmu ɗalibai da Allah ya musu rasuwa ba rayuwar haka muna karatun nan da su, Allah ka yafe musu. Waɗanda suka saura watakila baɗi ba da su za a sake yi ba, Allah ka ba su kyakkyawan mutuwa. Duk wacce take da wata larura, Allah ka yaye mata. 'Yan mata da suke cikinmu suke neman mazan aure, Allah ka ba su mazajen aure na ƙwarai. Zawarawan da muke tare da su anan suna neman aure, su ma Allah ka aurar da su da wurwuri, kuma ka ba su mazajen kirki. Allah ka sa su ma su zama na kirki. Waɗanda suka yi auren, Allah ya zaunar da su lafiya da mazajensu. Wanda ba su da abinci, Allah ka ciyar da su. Wanda ba su da abin sha, Allah ka shayar da su. Wanda ba su da sutura, Allah ka suturtar da su. Ya Allah, wannan azumi da muke, Allah ka ba mu lada, ka karɓa mana. Wannan zaɓe da aka yi a ƙasar nan, ya Allah, duk wanda ya cika ba shi ikon yin aiki wa al'ummarsa. Allah ka daidaita kan al'ummar mu, ka haɗa kanmu a Najeriya, ka zaunar da mu lafiya.
ya Allah duk waɗanda suke nufin mu da sharri da bala'i Allah ka mayar musu. Allah kashe-kashen rayuka da ake a wannan gari da zubje-zubjen jini da ake a wannan gari Allah ka takaita. Jiya a garin nan an yi wani abun kunya, Allah ya sauwaƙe. Wata baiwar Allah ta rasu, mace ta rasu, an je an bi dare wasu matsafa a wannan garin marasa tsoron Allah da watan Ramadana a wannan gari suka je suka farke kabarinta mace, suka buɗe likafaninta, suka yayyanki jikinta, suka share fuskarta gaba ɗaya, suka sare fuskar nan gaba ɗaya, aka cire ido, aka cire hanci, aka cire leɓen baki, fata fuskar gaba ɗaya aka tafi da ita a garin nan, a nan makabartar kusa da mu ɗin nan, a nan aka yi wannan abu. Ya Allah ka tona asirin masu wannan aiki, ya Ubangiji ka wargaza sha'anin masu wannan sha'ani. Ubangiji in a garin nan suke, Allah masu shiriwa ne ka shiryar da su, idan ba masu shiriwa bane Allah ka lalata sha'anin su, Allah kai mana maganin su, Allah ka jefa tsoro a cikin zukatan su, Allah kar ka biya musu bukatar su, Allah ka jarrabe su da bakin ciki, Allah ka jarrabe su da tashin hankali, Allah ka jarrabe su da fatara, Allah ka jarrabe su da rashi, Allah ka jarrabe su da matsi. Ya Allah in kuma masu shiryuwa ne Allah ka shiryar da su su tuba su daina. Ya Allah ka sa gwamnati ta gane muhimmancin makabartun nan, ta sa masu gadi suna kula da mutane da suke kwance. Allah ka sa mutanen gari su gane kishin garinsu, su sa masu gadi su rinka gadin makabartan nan. In ba haka ba wallahi makabartan nan ta zama abun tsoro. Ba a iya kwantar da babanka aje a kwakule shi, za a iya kwantar da mahaifiyarki aje a kwakule ta, ke ma za ki iya mutuwa a kwantar da ke aje a kwakule ki. Kenan wannan ya zama gari, ya zama bala'i ya sauka a cikin gari, tashin hankali ya sauka a cikin gari. Wannan mata da aka yi mata wannan abu, ya Ubangiji ka sa dalilin shiganta gidan aljanna. Allah ka ba wa iyalanta haƙuri, Allah ka ba wa 'ya'yanta haƙuri. Wanda suka yi wannan abu ko ya Allah duk abin da suka yi niyya akan wannan abun ka barar da shi. Allah kar ka ba su nasara, Allah kada ka ba su iko, Allah ka sa musu da na sani da bakin ciki, Allah ka tona mana asirinsu, Allah ka sa a gansu kuma a ɗau mataki a kansu. Wanda duk kuma zai sake zuwa ya wannan abun Allah kar ka ba shi dama. Allah ka tsare mana wannan makabarta, Allah ka kare mana iyayenmu da suke kwance, Allah ka kare mana danginmu da suke kwance, ka kare mana malamanmu da suke kwance, ka kare mana mazajenmu da suke kwance, ka kare mana matanmu da suke kwance. Allah ka saukar da alkhairi a wannan gari, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan gari. Allah ka kare mu da karewarka, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana addininmu, ka tsare mana rayuwarmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.